Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa. Wannan shine karatunmu na 5 tare da ku Umar Muhammad Baffa. To insha Allah karatunmu dai yanzu ya fara nisa, kuma duk abin da mutum yake so ya iya to yana da kyau ya lizince shi, ya ci gaba da yin wato kaman mumarasa, ka ci gaba da practicing. In ba haka ba, da zaran ka rabu da shi kuma to abin da ka sani akai a baya saka ga yana so ya kwace ma. Yau muna so mu yi duba zuwa ga qira'atul huruf, ma'ana karanta baƙaƙe. Zuwa yanzu idan dai kana bin karatun nan to muna kyautata tsammani cewa ka samu abin da zaka fara iya karatun larabci da shi. To kamar yadda kuka gani anan, ana iya karanta kalma ne ta hanyar la'akari da abubuwa guda biyu. Yanzu mun fara fita daga karanta harufa, za mu fara kuma karanta kalma da kanshi. To waɗansu abubuwa ne guda biyu na ce ake la'akari da shi idan za a yi karatu. Na farko shine harafin, wasu harufa ne suka zo, sannan na biyu kuma wasali, wani wasala ne a kansu. Kafin mu wuce dole za mu ba da misalai akan wannan abubuwa da muka faɗa, duk da cewa ba mu yi sukun ba. Shi sukun ma'ana ɗauri kenan, kamar harafi ne da ba wasali a kan shi, kun san yadda zai kasance. To za mu fara kawo harufan ɗaiɗaikunsu mu rika karantawa ba tare da mun jona su ba yadda suke a ainihin larabci. Kamar yanzu ka buɗe Qur'ani zaka ga letters ɗin ko harufan a ɗaɗɗaure suke, a haɗe suke, amma anan zan kawo muku su a ɗaya wato a warware, saboda hakan zai taimaka wajen mutum ya iya fahimtar karatun sosai fiye da idan aka ce an ɗaɗɗaure su ne. Misali na farko a nan wurin, kun ga muna da ba'un damma, nan muna da ha'un damma. Ba'un damma bu, ha'un damma hu. To idan aka haɗa biyu ya zama mai kenan, ga bu ga hu ya zama buhu. To na biyu, kafin kisara ki, lamun kisara li, shimun kisara shi. Kafin kisara ki, lamun kisara li, shinun kisara shi. Ki li shi, kilishi, kilishi. Mimun fataha ma, nunun sukun ya zama man. Kun ga ɗauri kenan, da ya saurin sai ya ɗauru saboda wannan sukun. Idan mutum bai san amfanin shi ba to wannan shine amfanin sukun. Ɗauri ne, idan an zo kan shi tsayawa ake yi, an gane? Man. Sai kuma jimun fataha ja, mimun fataha ma, nunun sukun jimun fataha ja, manja. To sai na hudu, kafin fataha ka, ba'un fataha ba, ka ba. Sai nunun sukun ɗauri kun ga muna da ka ɗa ya zama mai kenan, kaɗan. Sai na gaba, ta'un fataha ta, lamun kisra li, ya'un fataha ya. Kun ga muna da taliya. Nan muna da kafin fataha ka, muna da kuma zayun fataha za. Kun ga muna da kaza. Ina wanda bai san yadda ake rubuta kaza ba, to gashi dai ya gani. Sai na gaba muna da dalun fataha da, ra'un kisra ri, sai ya'un fataha ya, da ri, ya. Kun ga muna da dariya.
dariya. Sai na gaba sinun fataha sa, sinun fataha sa, ba'un dhamma bu, ba'un dhamma bu, sa bu, sa bu, sa bu. Sai lamun dhamma lu, lamun dhamma lu, sa bu lu, sa bu lu. Mimun dhamma mu, mimun dhamma mu, mu. Ta'un dhamma tu, tu, mu tu, mu tu. Sai mimun sukun mimun sukun mimun sukun kun ga dauri ko, mu tu ya zama me kenan, mutum, mutum. To masha Allah, za mu gangara ƙasa saboda akwai wasu ƙari mu sake yin duba zuwa gare su. To kun ga nan sinun fataha sa, kafun fataha ka, ta'un fataha ta, sakata, sakata ko. Nan muna da kafun kisra ki, kafun kisra ki, nunun sukun ki ya zama me kenan, kin, kin, kin. Sai dalun fataha da, kinda, kinda. Ban san ko akwai fulani a nan ba. Nan muna da mimun fataha ma, mimun fataha ma, ghayun fataha gha, ghainun fataha gha, nunun fataha na, ma ga na, ma ga na. Ya'un fataha ya, ya'un fataha ya, ya, ya. Dalun kisra di, di, di ya zama ya di, ya di. Fa'un kisra fi, fa'un kisra fi. Ta'un kisra ti, ta'un kisra ti, fi ti, fi ti. Lamun dhamma lu, lamun dhamma lu, fi ti lu, fi ti lu. Wawun fataha wa, wawun fataha wa. Sinun fataha sa, sinun fataha sa, wasa, wasa, wasa. Mu gangara ƙasa kaɗan. Nan kun ga na haɗa shi a madadin in rarraba shi, sai na haɗa shi saboda kun san dama idan muka gama na rarrabe za mu fara shigowa kuma a haɗe. To wannan dai kamar introduction ne, gabatarwa ne. Kun ga nan muna da ha'un dhamma hu, ha'un dhamma hu. Sai lamun fataha la, lamun fataha la. Kun ga hu la, hu la, hu la, hu la. Sai nan alifun kisra i, ghainun kisra ri, ya'un fataha ya, i ri ya, i ri ya. Sai nan fa'un fataha fa, lamun fataha la, fa la, fa la. Sai qafun kisra qi, fa la qi, fa la qi. Masha Allah, anan za mu dakata, amma kafin mu wuce ga aiki kamar yadda kullum muke badawa. Aiki na farko shine za a rubuta waɗannan kalmomin da arabiya. Ga su anan wurin. Taga, taga. Harufa uku kenan zai zama, harufa biyu zai zama a larabce. Sai kuma fatara, fatara harufa uku ko. Sai jiki shi ma harufa biyu. Sai waya harufa guda biyu, shi ma za a rubuta shi da larabci. Aiki na biyu shine za a rubuta waɗannan kalmomin amma da Hausa. Ga sunan kowane da wasalin shi, sai ku karanta ku rubuta su da Hausa. Sai kuma aiki na uku wanda shine zai zamo na ƙarshe, za a rarrabe harufan nan kamar yadda aka yi na farko. Kamar yadda suke a nan wurin, kun gani a nan wurin dukansu a rarrabe suke ko ba haka ba? To gashi nan a nan wurin kun ga nan a haɗe yake, ga yadda aka raba shi. Lamun, ainun, ba'un.
to waɗannan haka nake so su ma a rarraba su a sa su a cikin nan wurin, wannan ma a rarraba shi kamar yadda aka yi na farkon nan, a rarraba su gaba ɗaya. To anan za mu dakata insha Allah. Allah ya taimaka mana, ya ba mu sa'a, ya albarkaci karatun nan. Sannan kuma kada a manta, ƙarƙashin link nan ko ƙarƙashin bidiyon nan akwai link da za ku iya sauke wannan takarda. Kowane bidiyo yana da takardan shi daban, ban haɗa su wuri ɗaya ba. Amma kuma daga ƙarshe in na gama zan haɗa su wuri ɗaya yadda mutum zai iya sauke shi gaba ɗaya so ɗaya kawai, shi kenan ya ƙunshi duka. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.